Assalamu alaikum. Yau za mu taɓa bayani akan me ake ce ma hacking. Amma kafin wannan, idan ba ku yi subscribing ta channel ɗinmu ta YouTube ba, kuna iya ku yi, saboda bidiyo za mu iya posting a wurin, kuma duk lokacin da aka yi mutum zai gani da wuri haka, saboda wasu bidiyo masu tsawo bayan da za a yi mutum ya tura su ta WhatsApp group haka da sauransu. So abin da mu duba shine al misali menene hacking, ko kuma me ake ce ma hacking. Shi hacking watan yana nufin shiga hurumin na'urar da baka da izini a kai. Duk wani wanda zai yi amfani da wata hanya domin ya shiga na'urarka ba tare da izininka ba, so wannan shi ake ce ma hacking. Ko a ce yana wata ƙasa ne, ko kuma kuna ɗaki ɗaya, ko ƙaninka ne, ko wani ne dai. Duk wanda dai zai yi amfani, saboda akwai kashe-kashen hacking da yawa. Al misali, akwai waɗanda suke amfani da hanyar yaudara, akwai waɗanda suke amfani da manhajoji, akwai waɗanda suke amfani da intanet talla da sauransu, ko kuma chatting. So duka waɗannan hanyoyi ne da ake hacking. So duk wanda zai amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin domin ya yaudare ka, ko kuma ya yi amfani da ƙarfi ta hanyar manhaja, watan baka da masaniya, wani application ya sa wani abin da zai rika ɗaukan sirrinka yana kai mai, so wannan shine haka, ko kuma shi ake ce ma hacking. So wasu suna amfani, mafi yawa matsalolin da muke samu nan gida shine hanyar yaudara, shi ya fi yawa, ko hanyar talla ta intanet, ko hanyar yaudara domin a san sirrinka ko sirrin wayarka ko kwamfutanka, sai a shiga, ko kuma a san sirrin bank account ɗinka, sai a shiga a yaudare ka, a ɗaukan ma kuɗi, ko a ɗaukan ma wani abu, daga baya a ce sai ka ba da kuɗi kafin a dawo ma da shi. Wannan shine hacking. Abu na gaba da za mu duba shine su waye hackers, saboda idan aka ce hacking da sauransu ai akwai mai yin shi. So su waye hackers? Abin da za mu duba shine mutane wasu suna zaton cewa haka watakila wani ne wanda ya je makaranta, ya karanci na'ura ko ya karanci kwamfuta, sannan ya dawo daga baya yana amfani da shi, yana satan kuɗin mutane, ko yana wani abu, ko yana shiga kwamfutocin mutane. Amma ba sai lalle mutum ya je makaranta ba. Irin wannan ci gaba yanzu da muka samu na wayewa da na'urori sun yawa, technology ko ina, za ka ga wasu ƙasashen yaro tun yana ɗan shekara 4, shekara 5 yana da kwamfuta, yana da waya, yana da wasu ma na'urorin da kai baka san su ba. So tasowa akan haka, za ka ga cewa yaro ya laƙanci wannan na'urar, kuma da yaransa ce, to ya laƙance ta ciki da wajenta. To wannan ilimin da yake da shi, ko da ya je makaranta ko bai je makaranta ba, idan ya rika amfani da shi domin shiga na'urorin da bai da izini a kai, ko kuma domin yaudarar mutane don ya saci kuɗinsu, ko kuma ya shiga bank ɗinsu, ko ya shiga kwamfutansu domin ya ga me suka ajiye ciki, wasu sirrinsu ko wasu takardu, ya ɗauki waɗannan takardun, ko kuma ya gani ma. So wannan shine haka. Kuma irin waɗannan suna da yawa, ba wai sai wanda ya je makaranta ba. Ba sai lallai wanda ya je makaranta ya karanci kwamfuta ko ya karanci wata na'ura daban ba. A'a, duk wanda yake da irin wannan ilimin, ya san yadda zai yi amfani ya sarrafa kwamfutar, ya shiga hurumin da bai da izini a kai, ya saba wa doka, to wannan shi ake cewa haka. Yanzu abin da mu duba shine ire-iren hackers. Saboda hackers ɗin ma masu shiga irin na'urorin mutane sun kasu kashi-kashi. Ɗaya daga cikin kashin da akwai shine akwai black hat. Wato waɗannan black hat hackers su ne mugaye a cikin waɗannan, kamar 'yan ta'adda ne a cikin hackers. Su sun riga sun mayar da wannan aikin ya zama aikin da suke amfani da shi, ko kuma hanyar da suke amfani da ita ta neman duniyarsu, ta neman kuɗi, ko ta neman duk wani abin da suke bukata. Za su iya amfani da wasu manhajoji masu ƙarfi, su shiga banki, ko su shiga na'urar banki, ko su shiga na'urar wani kamfani, su ɗauki wasu takardu ko wasu abubuwa da ba su da izini a kai, domin su ce ma kamfanin sai an ba su kuɗi kafin su dawo da shi. In ko banki suka shiga, za su shiga bankin mutum, su rika ɗaukar kuɗin suna turawa nasu account. So waɗannan su ne mugaye a cikin
hackers, su ake cewa black hat. Akwai white hat hackers, su ne mutanen kwarai a cikin hackers ɗin. Wannan su kuma suna da ilimin, sai suke amfani, suna aiki a kamfani, a gwamnatoci domin ƙoƙarin kare mutane daga waɗancan mugayen. Kamar a ce yadda muke da 'yan ta'adda a duniya yanzu, kuma akwai hukumomi, al misali 'yan sanda da sojoji masu amfani da iliminsu da ƙarfinsu da abin nan kayan aiki su yi ƙoƙarin kare mutanensu. So wannan su white hat ɗin haka suke. Sai kuma akwai na gaba waɗanda ake ce ma grey hat, su wannan tsaka-tsakiya suke. Grey hat za a iya cewa da daddare na mugu da rana na kwarai, so takan iya yiwuwa yana aikin shi a wani kamfani. A wannan kamfanin ana biyan shi kuɗi, yana ƙoƙarin kare mutane, ko a banki yana ƙoƙarin kare mutane daga waɗancan mugayen. Amma kuma in dare ya yi, shi kuma yana iya zuwa ya fasa wata kwamfutan wani banki, ko kuma ya wani ta'addanci. So waɗannan ire-iren hackers ɗin kenan. Yanzu abin da mu ci gaba da bayani a kai shine yaya hackers suke hacking, ko kuma yaya hackers ke hacking. Ɗaya daga abin da za mu iya cewa a kai shine kamar su waɗannan black hat ɗin, waɗanda suka mayar da abin ya zama sana'a. Akwai waɗanda suna amfani da manhajoji, waɗanda manhajojin wasu ma sayar da su kasuwa ake, suna amfani da su shiga. Akwai kuma masu amfani da talla, shine idan ka shiga intanet ko ka je wani website za ka ga ana nuna talla haka. So wasu suna amfani, sai su yi amfani da manhajoji su yi hacking ɗin wannan website ɗin. Idan su yi hacking ɗin website ɗin, sai su sanya wani abu a ta wannan gefen talla, shine wanda ake cewa internet advertisement. Sai su sanya abin da za su iya ɗaukan abin nan, wani bayani a kanka, ko wani sunanka, email ɗinka, yayin da kai kake amfani da wannan website ɗin. So ba lalai ba ne dole ka sani, iyaka sai dai ya kasance idan ka danna wani talla da ka gani, aka tambaye ka wasu abubuwa, to ka yi ƙoƙari ka guji sa wani bayani ko sunanka ko email ɗinka ko wani katin bankinka a ta wannan advert ɗin. Face sai dai idan ka je ainihin e-commerce website ɗin da ake sayar da waɗannan kayan ne. Akwai kuma waɗanda suke 'yan leƙen asiri kamar yaudara, su kuma suna amfani da mutane, da hankalin mutane, su sanya me kake yi, ko me kake so, ko me kake ra'ayi, ko kuma ya za a yi su samu information ɗinka. Akwai waɗanda ma mata ne, suna iya amfani da soyayya a matsayin tana son ka da sauransu, sai ta san sirrinka, ta san komai naka. So yayin da ta san wannan, sai ta yi amfani da shi, ko kuma ta sayarwa da waɗanda za su yi amfani da shi. So ba lallai ba ne wanda ya san sirrin kaɗan shi zai yi, akwai wanda zai sani ya ɗauka, sai ya je ya sayarwa wasu. Yanzu abin da za mu duba shi ne yaya ake amfani da hanyar talla domin a yi hacking ɗin mutum. Al misali, abin da za mu iya ɗauka shi ne idan ka shiga intanet, ko lokaci wasu website ɗin wani kamfani, wani lokaci kana duba website ɗin, kana so ka duba abin da kake bukata, sai ka ga ana nuna ma wani abu mai kyalkyal, ko wata talla na wani abu, a ce watakila ga mashin da watakila ake sayar da shi kasuwa 500,000, sai ka ga ga shi a talla an sa 150,000. Ko kuma abin da ake sayar da shi naira 50 a kasuwa, sai ka ga an sa shi a talla watakila naira 5, naira 10. Kai kuma kana zaton cewa wani banza ne, ko kuma wani lokaci ma ba wai sai talla ba, suna iya su nuna ma wasu hotunan banza, watakila na mata, ko kuma na kayan mata, ko kayan yara, ko wasu abubuwa dai. So yayin in dai har in an riga kamar alal misali an yi hacking ɗin wannan website ɗin, an sanya wani abu ta wannan tallan. So yayin da kai ka danna tallan ka gani, me za ka gani? Sai su ɗan buɗe ma wani peji. A pejin watakila ana iya cewa za ka iya sayan wannan abin a naira 50 yanzu nan. Kai kuma kana ganin kamar cewa lalle ya yi sauƙi, sai a ce ka sa sunanka, ka sa email ɗinka, ka sa password ɗinka, ko kuma ana iya cewa ka sa katin bankinka, ka sa pin ɗinka, yanzu za a tura ma da shi. Wani lokacin ma abin da suke amfani da shi da yawa, suna yaudarar mutane ta tallan, sai su ce alal misali
ai banki kaza suna ba da bashi cikin sauƙi. Kai kuma wataƙila kana buƙatan kuɗi, kana so ka ɗan ƙara jari, me za ka yi? Sai ka danna, sai su ce to ka sa pin ɗin katin bankinka, ka sa namban katin bankinka, ka sa pin ɗinka. Kaga da ka ba su shi kenan. So da haka ya kamata mu yi la'akari ga irin waɗannan abubuwan. Kada mu riƙa danna talla muna sa bayananmu, muna sa abubuwan da za su zo daga baya su zama mana matsala. Ubangiji Allah ya ƙara kare mu. Yanzu za mu ci gaba da bayani yaya ake hacking ta hanyar yaudara. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka yawaita gaskiya a ƙasashenmu da ake amfani da su domin a yaudari mutane. So alal misali ta hanyar kira ta waya, ko kuma a tura ma SMS, ko kuma a tura ma chat. Alal misali yanzu ka je banki ka buɗe account, yayin da ka buɗe account ka ba da sunanka, sunan babanka, wataƙila ma sunan 'ya'yanka, saboda akwai abin nan inda ake sa sunan 'ya'ya wanda su gaje ka. Sannan ka ba da sunan anguwarka, ka ba da phone number ɗinka. Wani lokaci akwai waɗanda suke gurɓatattu, duk da yake akwai da yawa waɗanda suke aiki tsakaninsu da Allah a bankuna da wurare da sauransu. Akwai waɗanda kuma suke gurɓatattu ne. Yayin da kai ka je buɗe account ka ɗauki waɗannan, ko ka je watakila register ɗin NIM, National ID Card, ko ka je watakila register ɗin wani layin ka na Glo ko MTN da sauransu. Ko waɗanda suke gurɓatattu ne, sai su ɗauki waɗannan bayanan da ka ba su, sai su sayarwa da wasu. Idan suka sayar masu, sai su zo su yi amfani da shi domin su yaudare ka, su yi ma sata ta banki ko ta kwamfuta ko wani abu, ko ta waya. So akwai waɗanda kuma suna samun waɗannan bayanai a kanka ne ta hanyar abin nan chatting da kake ta WhatsApp, kowane group a ce kana ciki, da ka san shi da baka san shi ba, ko kuma ta hanyar Facebook, kowa abokinka ne, duk wanda ya turo ma friend request, ya turo ma cewa ku zama abokai, bawo ya kai adin ɗin shi, ko kuma ta hanyar Instagram, ko ta wasu hanyoyi da yawa. Mafi yawa waɗannan abin da suke bukata su san sunanka, sunan anguwarka, sunan watakila babanka da 'ya'yanka, da sunan garinka, ko kuma da ma lambar wayarka, da watakila a ce shekarun da aka haife ka. Da sun san waɗannan, so a mataki na gaba da za su ɗauka a kai shine ya za a yi su yaudare ka. So bari mu ci gaba a kai. Kamar yanzu a ce mutum ya riga ya san waɗancan abubuwan da muka lissafa baya naka, me zai yi? Sai ya kira ka. Yanzu idan mun ɗauki hanyar kira kenan, mutum sai ya kira ka, kai ne wane? Ni ne wane. Dan wane? Kamar a ce sunanka waye? A ce Abdullahi Umar. Kai ne Abdullahi Umar? Ka ce kai ne daga anguwar daji alal misali? A ce ka ce ka buɗe account wuri kaza, banki kaza? Na buɗe account. So sai a ce ma muna kira daga banki ne domin akwai ɗan wani matsala da aka samu da account ɗinka. So yanzu muna son ka faɗa mana katin number da yake jikin katinka. Ka me za ka yi? Jiki na ɓari, watakila kana da 'yan kuɗinka da ba ka so gobe ka tashi cire kuɗi ka je ka samu matsala. So kana da 'yan kuɗinka 'yan 20,000, 50,000 ko ma fiye da haka dai, ka tashi jiki na ɓari, ka ɗauko katin bankinka ka faɗa mai number, sai ce ka faɗa mai pin ɗin. Ka ɗauki pin ɗin ka faɗa mai. Yanzu kaga yana da komai. Tunda yana da komai kuma ya nuna ma kamar daga banki yake, kaga me ya rage? Abin da zai yi kawai sai ya ƙoƙari ya je website ɗin banki ɗin, ya sa waɗannan abubuwan da ka bashi, shikenan ya shiga bankinka. Zuwa an jima kawai sai dai ka rika jan alert, ana zara kuɗi, ka rika jan alert. Wataƙila ma ba zai yi wannan abin ba sai cikin dare kana bacci, ko da za ka tashi ka sai ka ga ala sun kai 10 ko so na guda nawa, ya riga ya yaye ma kuɗi. So wannan hanyar yana da yawa da suke amfani da shi domin su yaudari mutane. Da ya riga ya samu waɗannan abubuwan, shi kenan ya gama da kai. So abu na gaba da za mu duba shi ne yaya kuma suke amfani da kamar ta hanyar tura mutum saƙo ko kuma kira ɗin su yaudari mutane. Shi ne abu na gaba da za mu duba da misali a kan shi insha Allah.